يا عالم الغيب يا رحمن الله يا عالم الغيب يا رحمن الله Allah karka bar su ta canza zaben nan kana kallo Allah karka bar su doka kana dabo kamar kwallo Baba Buhari yanzu kana kallo dan sun fi karfin mu Baba Buhari ko da uba a Kano kai ne fa baban mu Baba Buhari ƙuri'un da sun kai na kan su suka yi wannan Baba Buhari makiyanka ne samkar da ka karɓi kokansu Baba Buhari kansu suke wa kullum sai faɗaɗinsu Baba Buhari kai ne kace talakawa su yi ra'ayinsu Baba Buhari mun zaɓi namu wasu naso su sa nasu Baba Buhari ka bar su su yi wa ƙasar nan ɗora-ɗauransu Kar da ta kai asarar rayuka har ma zuwa dukiyoyi Allah kana kallo da